Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan ciwon zuciya. Menene yake kawo ciwon zuciya? Sannan wace alama ne ake ganewa mutum na ɗauke da ciwon zuciya? Sannan wace hanya ne mutum zai bi ya samu kariya ga kamuwa da ciwon zuciya? Na farko yan uwa, wannan abin da muke gabatarwa in ya ƙayatar da ku, za ku iya yin subscribe na channel namu, sannan ku danna ƙararrawa in an sake abin ɗin ya shigo muku kai tsaye. Sannan kuma za ku iya yin liking, ku tura ma 'yan uwanku, sannan ku faɗa ra'ayinku. Duk waɗansu tambayoyinku in kun gabatar insha Allah za mu amsa a takaice. Na farko, ababen da yake kawo ciwon zuciya shine shan sigari. Mutumin da yake shan taba, sawa'un na wiwi ne ko kuma taba na sigari ko kuma shisha, duk wani nau'i na hayaƙi yakan haddasa ciwon zuciya. Ko kuma mutum ya zauna a gun masu shan ɗin suna sha, suna hura masa hayaƙin nan. Na biyu shine hawan jini. Hawan jini yana da tasiri matuƙa gaske wajen kamuwa da ciwon zuciya. Na uku shine mutum ya zamanto bai cin abinci a kan nizami, ma'ana ba shi da tsari na cin abinci na musamman, ko ya zamanto yana cin abinci mai kitse da yawa a ciki ko mai, ko kuma ya zamanto mutum yana cin abinci mai suga da yawa a jikinta, ko kuma ya zamanto ba shi da tsari ne na cin abinci. Wannan abin ne yana haddasa ciwon zuciya. Sannan na hudu, shan giya. Mutumin da yake shan giya da alcohol, duka wannan abin yana haddasa ciwon zuciya. Na biyar, mutum shine karancin motsa jiki. Mutumin da bai motsa jiki, koyaushe yana zaune ne kawai, sai dai ya hau moto ko wani abun hawa, bai tako a ƙasa, wannan yakan iya kamuwa da ciwon zuciya. Na shida shine ƙiba. Mutumin da yake da ƙiba sosai sannan yake da nauyi, wannan mutumin ɗin yakan iya kamuwa da ciwon zuciya, saboda ita ƙiba tana da matukan tasiri ƙwarai da gaske wajen kamuwa da ciwon zuciya. Sai alamomin da mutum zai gani ya gane yana ɗauke da wannan ciwon ɗin. Na farko shine ya ji yana zufa da yawa, ma'ana lokacin da ya ɗan yi tafiya gani yana jiƙewa da zufa da yawa, sannan zuciyarsa tana bugawa sosai sama da yadda ya kamata ta buga. Wannan alama ne na ciwon zuciya. Sannan ko kuma mutum yana jin zafi, shine na biyu, yana jin zafi a kirjin shi, ko kuma ya ji zuciyarsa kaman ana hurawa da wuta haka. Wannan alama ne zuciyar shi tana ɗauke da ciwo. Na uku shine mutum yana yin numfashi da ƙyar da ƙyar, ma'ana ko ɗan gudu ya hau hakan nan, mai ɗan hawa hakan nan, ya ji da ƙyar yake numfashi. Wannan alama ce ta ɗauke da ciwon zuciya. Na hudu shine jiri. Mutum ya gani wani lokaci na zaune da ya tashi kawai sai ya ji jiri ya kama shi, yana ƙoƙarin ya faɗi. Wannan alama ne yana ɗauke da ciwon zuciya. Sannan sai na biyar shine mutum yana jin zuciyarsa yana bugawa akai-akai, ma'ana ba aikin da yi, bai ɗauka wani kaya ba, bai yi gudu ba, amma dai ji zuciyarsa na bugawa fiye da yadda ya kamata zuciya yana tafiya. Wannan alama ne na mutum yana ɗauke da ciwon zuciya. Sai abu na shida shine mutum ya gani cikinsa na kumbura, ma'ana cikinka ta sama daidai ƙirjinka ka ga gun ɗin ya kumbura, to wannan alama ne mutum yana ɗauke da ciwon zuciya. Ko kuma ya ƙwabrinka ko digadiginka ko hannayenka, wannan duka alama ne mutum yana ɗauke da ciwon zuciya. Ko kuma gefe-gefen haƙarƙaranka ka gani sun kumbura, ba wani abin da ya same ka, kawai ka gani suna kumbura, wannan alama ne na ciwon zuciya. Sai hanyar da mutum zai bi ya samu kariya ga ita ciwon zuciya, ma'ana rigakafi. Na farko, mutum ya zamanto yana da tsari gun cin abincinsa, ya zamanto yana cin abinci ɗan daidai, sannan kuma ya zamanto yana cin abinci akan time ɗin da ya kamata. Sannan kuma ya zamanto bai cin abinci mai yawan mai a ciki ko kuma kitse. Sannan kuma ya zamanto yana cin abinci ne tare da ganyayyaki ko waɗansu ababai nau'i na kayan lambu.
Na biyu, mutum in yana shan giya ya bar shan giya. Duk wani nau'i na giya su alcohol duka mutum ya kubuta ga shan su. Don mutum yana shan waɗannan ababen ba zai taɓa kubuta ba da kamuwa da ita ciwon zuciya. Sai ta uku, mutum ya kiyaye nauyinsa, ya zamanto ka san asalin nauyinka, ko kuma ka je a gwada ka a faɗa ma nauyinka da ya kamata kai ka kasance kana da shi. Duk abin da ya ƙaru a sama ka nema magani, ko kuma ka je ka motsa jiki ka rage wannan nauyin ɗin ya koma daidai yadda ya kamata ga jikinka. Na biyar shine mutum ya zamanto yana yawan motsa jiki, ko in ba za ka iya wani harka na motsa jiki ba, ya zamanto kana tafiya a ƙafa na tsawon minti 30 a kowane rana. Wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen lafiyanka, sannan kuma zai ba zuciyanka lafiya, ba wani abin da zai iya shiga zuciya na kamuwa da ciwo. Abu na shida shine mace ta kiyaye amfani da ƙwayoyi da yake hana ɗaukan ciki, saboda ƙwayoyi da yake hana ɗaukan ciki yakan iya sama mace ciwon zuciya. Don haka mata sai ku kiyaye game da shan ƙwayoyi na hana haihuwa. In kuma ya zamanto dole sai kin sha, ki je gun likita ya auna ki, ya faɗa miki maganin da ya dace ki sha, ba tare da kin je kin siya da karan kanki kin sha ba, saboda gudun afkawa na ciwon zuci. Sannan abu na bakwai, mutum ya bar shan hayaki, duk nau'i na hayaki, sigari ne ko shisha ko kuma taban wiwi, ko kuma ka zauna da masu shan wannan abin nan suna hura ma, shi ma wannan ka kiyaye wannan mazaunin ɗin ko sha, saboda ka kubuta daga kamuwa da ita ciwon zuciya. Sannan abu na 8 shine ka je gun likita. Duk lokacin da mutum yake ɗauke da ciwon zuciya, ya je gun likita ya duba shi, ya tabbatar masa yana ɗauke da wannan ciwon ɗin, sannan ya rubuta ma magani, to sai ka yi ƙoƙari, iya ƙoƙarinka kana amfani da wannan maganin ɗin akan yadda ya kamata. Sannan duk abin da ya hana ka amfani da su ko ci, ka kubuta ga amfani da waɗannan ababen ɗin, har Allah ya ba ita zuciyar naka lafiya. Wannan su ne a taƙaice ababen da zan iya bayani a kai. Sai ku jira, insha Allah zan zo na yi bayani akan magungunan da mutum zai sha ya samu waraka game da ciwon zuciya. Wannan shine bayanin da zan gabatar game da wannan matsalar. Insha Allah mutane, wannan abin nan kun saurara ya ƙayatar da ku, sai ku faɗa ra'ayinku. In kuma akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya yin comment, insha Allah da mu samu bashi amsa a taƙaice. Sannan kuma za ku iya yin sharing ɗin bayanin ɗin zuwa gun 'yan uwanku su ƙaru. Sannan za ku iya yin subscribing na ita channel namu, saboda ku ƙarfafa mu akan abin da muke gabatar muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.